yanzu ga waɗanda wanda aka kashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kidnappers aka kashe driver la ilaha illallah la ilaha illallah ya zaro su a to ya zai da su bude ta can mana bude ta can ga shi sun kashe shi yanzu nan misali ne biyar mutum biyu suka kashe la ilaha illallah muhammadur rasulullahi mun bani kasan nan la ilaha illallah dan Allah ko akwai wanda ya san shi ko akwai wanda ya san shi mutum biyu dan Allah mutum biyu kuna kallo kuna kallo eh la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haka suka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata illa billah kamata a tashi a mota la ilaha illallah taimaka jama'a